Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tashar mu mai albarka. A darasinmu na yau za mu koyi wani features ne wanda yake cikin Android. Duk mai amfani da Android ya kamata ya san wannan dan lafiyansa. Da farko za mu shiga cikin settings na wayarmu. Settings. In ka shiga cikin settings naka za ka soka kasa. Ina ga kamar ta nan zai ba da wahala a shiga a nemo wannan features din. Akwai wani hanya mai sauki wanda za mu same shi idan muka ja saman wayan mu haka wajen notifications nan. Akwai features kamar airplane mode, wifi, flashlight, data, wannan bluetooth. So a gefen bluetooth nan in between location akwai icare, zaka danna shi ka rike shi haka. In ka rike shi ka wanda kuke gani gashi nan ya bude mana. To mafi yawan mutane ba su sauna features ba. Za ka ga kana amfani da wayanka in yamma yayi, za ka ga kamar wayan yana dan cinye maka ido haka, kana dan jin zafi a cikin ido. So akwai wani features da aka kikire wayan da shi wanda za ka iya seta shi daga karfe kaza, wannan abun zai iya fara aiki zuwa karfe kaza zai dina. So wannan features din shi zai hana wannan wayan a cikin dare kar ya jima idonka. So shi ake ce mishi icare kenan. Kamar da kuke gani gashi zan bude icare. To ina bude icare din yanzu haka screen na wayana ya dan rage haske. Kun gani ya rage haske. To hasken akwai yanda za ka yi ka seta shi. Kun gani yana kuma ash. To za ka seta a nan wajen intensity nan za ka ja. To anan za ka seta shi yanda zai maka daidai da idonka. To kamar da kuke gani ni na seta nawa daga karfe 6 na yamma zuwa karfe 6 na safe. Kun ga start time a nan a kasa, a nan wajen schedule time, custom time a kasa akwai start time. Start time shine time da zai shiga karfe 6 na magariba kenan. Sai ka zo nan sai ka seta. Ni na riga na seta shi kamar da kuke gani. Sai ka zo ka seta wani shine time da zai fara kenan. Zai shiga wannan mode din kenan wanda ba zai jima idonka ba. To sai kuma ka sake zuwa end time, shi ma sai ka seta shi akan 6 am, karfe 6 na safe kenan. Wannan abin shi kaɗai zai kashe kansa. To automatic ba kullum sai ka dinga shiga kana kunnawa kana kashewa. Don gaskiya wannan abun yana da amfani sosai don idon mutum zai samu lafiya. Dan mafi yawan yanzu mutane akwai wanda eye cancer yake kama su. So to don mu tsira da kanmu da wannan cutan muna amfani da wannan icare a wayar mu. In Allah ya da Allah zai kiyaye mu da shi. To in ka gama sai ta wayana abubuwan sai ka yi baya, sai ka kulle shi gaba ɗaya kamar da kuke gani. na riga na kulle shi yanzu. To abinda kuma zan sake gaya mana wannan shine na biyu, battery saver. Kar mu manta da battery saver. Battery saver idan har kullum wayanka yana kan battery saver, ga battery naka ba zai cinye ba. Battery naka ba zai cinye da wuri ba. Zaka ga ka jima da, in battery naka yana iya yin kwana 2, to ina ga zaka yi kwana 4 in har wayanka yana kan battery saver. Wannan baya cikin topic namu amma kuma na gan ya kamata in yi magana akan sa ne. Shine ne mai sauraro, idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗinmu, da Allah muna da kuka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alaman kararrawar sanarwa